Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shirye, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗora bidiyo. Mun gode. Assalamu alaikum, barkamu da raka, sanin mu sake saduwa da ku. Beelalgy, wai an yi mai kyautar mota. Abin yana yaduwa a shafin Instagram da Twitter. Allah ne kaɗai sun iya gaskiyar abin, da shi wannan Beelalgy ɗin bai fito ya magana akan wannan kyautar mota da aka ce an bashi ba. Amma masu kallon mu, idan wanda ya san an yi mai wannan kyautar mota ne zai yi mana comment gaskiya ne. Wanda kuma bai sani ba zai iya mai fatan Allah ya sa a bashi, saboda mu kan abin farin ciki ne. Ku ci gaba da bibiyar mu a wannan tasha tamu ta Abdul Prince Studio. Za mu kawo muku gaskiyar magana, idan ma gaskiya ne za ku ji, idan ma ba gaskiya ba ne za ku ji. Ku ci gaba da bibiyar mu. Kar ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alamar ƙara. Da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryen mu zai sanar muku. A kanan labarin namu za mu kawo muku yadda Beelalgy ya shirya birthday ɗinsa na wannan shekara, wato 2020, na cikar shekararsa 19 ko 20 ne dai ji za ku ji. Ku ci gaba da bibiyar mu dai a wannan tasha. Ina ƙara roƙonku da ku ɗauka ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alamar ƙara, domin da zarar mun ɗora sabon bidiyo zai sanar muku. Mun gode. Kar ku manta ku danna mana subscribing. Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shirye, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗora bidiyo. Mun gode.